Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryenmu da kuma bibiyar mu a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani da shahararren shirinmu mai suna Alaka yana zuwa mana a YouTube channel ɗinmu mai suna Alinu TV a duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Sannan kamar yadda kuka saba gani kuka sani, Alaka shiri ne mai dogon zango mai ɗauke da abubuwa daban-daban. Kuma shirin Alaka shiri ne wanda yake daga kamfanin FKD, babban kamfanin nan na Kannywood. Sannan abin da ba ku sani ba, akwai abubuwan da suke faruwa a cikin shirin Alaka wadda idan mutum ya tsaya ya nutsu za ga akwai faɗakarwa da ilmantarwa da yawa a tattare da shirin Alaka. To ga wanda ba sa kallon Alaka, a koda yaushe ina mai jan muku hankali akan ku ci gaba da kallon shahararren shirin mai suna Alaka da kuma sauran shirye-shiryenmu na masana'antar Kannywood. Ga kuma wani shahararren fim ɗin namu nan ma mai suna Garwashi. Garwashi wani fim ne wadda yake ɗauke da abubuwa da dama. Wani fim ne wadda ya ɗauki da wani fim ne wadda ya haɗa da sabbin 'yan Kannywood da kuma tsofaffin wanda suka daɗe suna cikin masana'antar Kannywood kenan. Kamar da kuka sani, akwai su Jamila na Kudu da sauransu da har da su Yakubu Muhammad. Sannan akwai kuma sabbin 'yan fim ɗin su ma a cikin shirin. Sannan shirin Garwashi shi ma wani shahararren shiri ne na Kannywood wadda yake ɗauke da abubuwa daban-daban, abubuwan faɗakarwa da tunatarwa da sanarwa, abubuwa da dama. Sannan ga wanda ba sa kallon sauran shirye-shiryenmu kamar irin su Gidan Sarauta, Jamilun Jidda, Manyan Mata da Alaka ɗin ma ana yi babu ku. Wanda ba sa kallon shahararren shirin Kannywood fa ana yi babu su. Kamar yadda kuka sani dai, shahararren shirin Kannywood yanzu an ma daina irin normal film, an dawo kawai series. Kuma series film ɗin da ake yi ana tsayawa ana shirya muku series film ɗin yadda ba kwa tunani dai. Fina-finai ne wadda suke ɗauke da abubuwa daban-daban. Fina-finai ne wadda suka canja, suka sha bamban da yadda kuke ganin fina-finan mu na da. Ga kuma shahararren shirin mai suna Manyan Mata. Idan baka kallon shahararren shirin nan mai suna Manyan Mata, ana yi babu kai gaskiya. Domin Manyan Mata wani shiri ne wadda ni kaina yake matuƙar burge ni. Sannan shiri ne wadda yake ɗauke da abubuwa da dama. Akwai faɗakarwa, akwai tunatarwa, akwai nishaɗantarwa, akwai kuma abubuwan ɗauka ma a cikin wannan shirin da dama, wadda idan ka tsaya ka bibiye su za ka ga ya kamata ka daina abu kaza, ya kamata ka dinga abu kaza, ya kamata ka kawai dai abubuwan faɗakarwa da dama a shahararren shirin nan mai suna Manyan Mata. Kuma Manyan Mata ana sakar muku da shi ne a duk ranakunmu, wadda muke sakar muku da shahararren shirin mai suna Manyan Mata, wadda kun san ranakun ba sai na faɗa muku ba. To ku ci gaba da tarawa fa. Sannan shahararren shirin mai suna Gidan Sarauta, mun gama ɗaukar shahararren shirin mai suna Gidan Sarauta. Za mu ci gaba da haska muku shahararren shirin mai suna Gidan Sarauta idan Allah ya kai mu bayan sallah. Ku tara fa, kada ku bari a baku labari. Ku ci gaba da danna mana ƙararrawa da kuma yi mana subscribing a YouTube channel ɗinmu da zarar mun ɗaura muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.